kuma sai a jaye shi a mai rahama tai. Kuna fahimtar yadda matsala take? Abu na biyu da nika so in yi muna ishara akai shine kuna jin yadda ƙasa take ciki, halin da muke ciki yanzu. Kun san al'amura sun koma siyasa, rayuwa gaba ɗaya ta koma siyasa yanzu, waɗanda baka tsammani kowa ya zan shina sharhi. To kuma kai kana da hurriya na kai ma ka ce wani abu, an yadda kowa ya ce wani abu, amma in kana da alaka da addini sun aka kai shiru. Ina yi muku misali da abin da an ka samu na cin mutuncin da an kawa babban malamin Afirka, shine wa Malam Aminu Ibrahim Daurawa. Wannan malamin ko kana so ne ko baka so ne, ka san malami na kuma ko malami gogagge, amma ku diba yadda an ka samu wani takwali daƙiƙi jahili. Don shi nace muku yan dimokuraɗiyya wallahi sai mun yi takatsantsan da su. Amma wai ho wannan da an ka turo ya mai wannan cin mutunci special advisor na kuma religion affairs, wai shi an mai ba gwamna shawara kuma na lamuran addini, wai yazo yana jahiltar da Daurawa. Wai wallahi Daurawa ba malami bane. Don Allah akwai wani da diya mace ta tsuguna ta haifa Najeriya wanda ka cewa Daurawa jahilina? Akwai shi? To ashe kaga wannan takwalin duk duniya ta shaida cewa makaryaci na. Kuna fahimta? Duk duniya ta shaida mi? Ta shaida cewa takwalina. Abin da ya kamata ku sani, Allah da kaina ya bambanta tsakanin malami da wanda ajahili. Allah ce hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun? Waɗanda sun ka sani suna daidai da waɗanda ba su sani ba. Allah ce innama yatazakkaru ulul albab. Waɗanda suke wa'astuwa su gano da malami da jahili ba su zama daidai, suna ma'abuta hankula. To amma abinda zai ba ku mamaki irin yadda ita gwamnatin da ta sashe wannan cin mutuncin ba su ma yi nadama ba. Don Allah abinda an kai an ci huska ko ba a ci huska ba. Wani Allah Malam Aminu Daurawa, Malam Aminu Daurawa manzon Allah ya zo kariya ba sarkin Kano ya zo kariya ba. Duk wanda ya saurari maganganun da Malam Aminu Daurawa yana magana akan cewa an zagi manzon Allah cikin garin Kano, gwamnatin Kano ba ta yi komi ba. Abin da ya faɗi gaskiya ne ko ƙarya? Gaskiya ta ya faɗi, ya faɗakar cewa wallahi haƙƙina a tashi a yi wani abu. Ina ƴan majalisar da suka mai da hankali game da sarauta, sarautar mi ga manzon Allah an taɓa. Ku diba ku ga duk wannan maganganun da Daurawa ya yi, maƙiya Allah, maƙiya sunnar manzon Allah, wai sai sun ka juya sun ka ce sarki kariyar sarkin Kano ya yi. Wai sarkin Kano ya zo kariya. Misali ɗaya ba su da sarkin Kano, ya ce in ba ku son sarki ku cire shi, magana ce ta tabbata ko ba tabbata ba. To kun ga manzon Allah Aminu Daurawa ya zo kariya, kuma wallahi kowa ka kariyar manzon Allah in an taba shi za mu ba shi kariya gwargwadon abin da muke iyawa. Kuna fahimtar wannan? To abin da zai baku mamaki sai an ka juyar da abin. To mu ɗauka ma in yayi magana sarkin, laifi na magana sarkin. Shi ma sarkin ku kalli yadda mutane ba su yi mai adalci. Allah ya ba mu ka'ida. Allah madaukaki yake cewa la yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kiyayyar da a tsakaninku da mutanen nan, ma'ana duk wanda kake da kiyayya da shi, kar ta hana ma yin adalci. Me yasa mafi yawan mutane abinda suke kawowa kawai sharrin sarkin Kano? Ai bai wa addinin musulunci hidima ba. To ku dauki sarkin Kano ku aje ku hada mana sarkin da yawa addinin musulunci hikima, wata hidima. Duk waɗanda masu alkabbat sun wa addinin musulunci wani abu? To abinda zai ba ku mamaki in an ka kawo daga cikin laihukan sarkin Kano, ana magana cewa ai yayi magana akan aure, na cewa ai aure da wuri kaza kaza. Malamai sun mai martani ko ba su mai martani ba? Sun yi mai martani, sun yi mai raddi. To baya da alkhairi? Bai da alkhairi? Yana da alkhairai. Daga cikin alkhairai ne duk ɗan da ɗiya mace ta haifa Najeriya ba wanda ya fafatuka wurin bankin musulunci kamar sarkin Kano. Yana gwamnan bankin Najeriya, ya yi fafatuka, ƙasashe da dama sun kai ta zagi ne, sun kai ta mai ɗumumuwa saboda su sun jahilci abin da ake nufi da Islamic Bank, suna ganin kamar wani wakilci na shikawa addini. Ba su san cewa ba haka al'amarin yake ba. Shi yana fafatuka na a samu bankin musulunci, amma mutane duk sun rufe wannan. To mu yanzu don Allah abu guda bai isa cewa ko ba mu yi komi ba, mu mai addu'a Allah ya bashi zaman lafiya, Allah ya bashi hankuri da kaddar ta hurmai. Menene? Shine lacca su kutum da ya wurin kare matan manzon Allah. Ya jawo ayoyin sun taho ko ba su taho ba. Ya kare Aisha cewa ba za a bar wasu tsirarin mutane cikin garin Kano su dora zagin matan manzon Allah ba. Ya jawo ayoyin suratul nur, ayoyin sun taho ko ba su taho ba. Ya jawo hadisan sun taho ko ba su taho ba. Akwai babban basarakin da wani malamin addini ya ce durar da ya karanta ahlari ya bar wa'adi. Ya karanta ahlari, to ya za ku hada shi da sauran jahilai? Don haka ko ka ki sarkin Kano malami na kuma yana da ilimin addini, sai dai kai hasara ka ta banza. Yana da kurakurai ne abinda muka roƙo Allah ya gafarta mai. Sun muka ko cikin ku a samu wasu ire-ire ne waɗanda suna iya jawo Qur'ani. Wallahi al'azim ba za ka sha mamaki ba sai an ɗauki wani basarakin gargajiya an kai shi wata ƙasa, ana son a tattauna matsalar addinin musulunci. Ka gano takwali na yanzu hasaraku nan mu Fatiha aka son ta hito daidai. Wallahi ko baka so ne ka jiya ja Qur'ani, ka san dai cewa duk